Assalamu alaikum mutane na, ga masu kira na suna tambaya ta cewa yaushe za a dawo aiki. To muna ƙara gaya muku za mu dawo aiki, sannan ina kira ga al'umma. Na zo zan yi bidiyon nan yau ne domin nema wa marigayi addu'a kamar yadda na yi alƙawari lokaci bayan lokaci, kamar yadda aka yi zama na amana. Ni ma insha Allahu ba zan manta da marigayi ba, kuma da haɗin kanku ina so dan Allah albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya share ya kuma ya like. Dan Allah ku taya wannan abokin aiki nawa da addu'a, Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya sa Annabi ya san da zuwansa, Allah ya sa can tafi nan. Albarkacin Annabi Muhammad insha Allahu suna cikin aljanna mun sani. Dan Allah mutane na ku taya mu da addu'a da share da comment, ku yi wa wannan bawan Allah addu'a kamar yadda kuke yi a baya. Yau ma na ƙara fitowa ne ina nema masa gafara a gurinku da kuma addu'a a gurinku, da kuma ku ba mu aron lokacinku, domin me ba abin da za mu iya saka mai da ita sai wannan addu'a, tunda ya riga da ya tafi ya bar mu, mu ma lokaci muke jira, ba yarda ba, ba girma ba, ba komai ba.